Ya dai na ganka sifa mun zirga-zirga kake yi kamar akwai abin da yake damun ka. Gaskiya ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi idan wannan bai fita daga cikin harkata ba, idan bai fita a gonata ba, sai na sa maganin ƙwari na feshe shi tamkar yadda ake feshe ƙwari a cikin gona. Kai Shamsu, fito min gwari-gwari ni ban san ana min Hausa a dunkule me ce matsalar da Allah. Ina magana akan wannan dan talakawan mana Ahmad. Wai har ni Zainab za ta ciwa mutunci saboda shi? Wai dama yana ciki. Yana nan. Ka san Allah, ni da macen na tsane shi ban san me yasa ma abba ya je dauko wannan yaron ya kawo mana shi cikin gidan nan ba. Ni fa barka ji duk inda hanyar talauci ya bi inda talauci ne wallahi bana kaunar sa. Gaskiya ne. Haka nake son ka yana. Shi sa nake bala'in son ka a cikin raina. Ba ka bari ta tafasa ballanta na ma ta kone. Haka dole shi. Assalamu alaikum. Zainab, lafiya na ganki a cikin dakin na cikin wannan lokacin? Fatan dai ba wancan shashashan bane ba ta miki rai ko? Shi ba ɗan iska bane. A taro na mata ke na hango masoyiyata gurin ki na rugo ya mai sarauta ke ce ta bango in za na kwanta